Danga ko tundo sarki a ja musu lafiya yana yana gargawa shagon soja yana yana gargawa duk waɗanda suka dambe ranar ajin tana ajin akwai magiyan dambe kuma bangaren jamus waɗanda za su bar yara tun da su suka ce mahautan da almajiri shi kuma shigowa gari su ma za su zo ajin a ja musu layi shi kuma shagon soja ga yan damben nan waɗanda sun kawo da sai kowa gurin maɗa wurin ajin ne don haka gobe umar sai ya shirya zai iya ɗauka da wani yan dambe waɗanda za su taru wurin ajin ba. To garin da na an taka tsakanin sarkin ɗaya jawo da ɗan garkuwar do da na yi kuɗi naira 5,000 ɗan garkuwar do sarkin ɗaya jawo ɗan garkuwar do sarkin ɗaya jawo naira 5,000 ce wanda ya faɗi yana da wani fayo wanda an kan buge wanda ya buge yana da buge ana dambe haka ne kasan dambe wani ɗan kallo ce an buge kamar yadda kake zamu wannan ba a ta wannan muna umar kyale shi tare da kai an kai muku tare da kuwan tsayi makallata dambe ku saurara ku ja makallata dambe ku saurara ku ja makallata dambe a saurare ba ja makallata dambe ku saurare ba ku ja da jamus da gudu mata da kudayen ma akwai supportan na kudu nan da yan muka dawo shirin sokoto supportan jamus supportan murma da kai nawa kai mu za mu yi hukuncin da yadda dokar don da ta sanga in ka gana yamma ma kanta da ilma adalci da kan mutunta Allah in ka gama yi ma hukunci wanda ba idan ma in mun kai tsakaninmu da Allah na wannan tambayin matsalar da aka roƙe ce ba zoben da a cikin kara ce aka damuwa ba ba zobe irin wanda aka damuwa ba ba zobe aka damuwa ba da zobe ya cimma ba ba zobe na cimma ba ku tsara ya kuja ta ake da an kare mu ta ake da muka zama yin kungiyar da har shekara 17 kamin mu shiga duniya kara ce akwai kulli gare ta wanda aka dalma abin da ya cin mai kenan sannan ko da ya cin mai sun yi ranar shekarar shi da aminu yana da rauni wurin na aka kara fafawa ba ka ku tsara ramala ku tsara ramala ku tsara ramala ramala maniru ku tsara ramala ku tsara ramala wani ba ba don ya bai da zamai ba maniru za a baka kuɗi naira 2,000 za a bayar na 1,100 maka da za su rinka 1,100 a yi hankuri yan kallon dambe don Allah a yi hankuri don Allah kuma a yi hankuri don Allah a yi hankuri sai ka shi 2,000 ka sai magani sai ka ansa shakuna kwanci da ko? kan garkwacin da koyo a garkwacin da ma ya ayyana mu jama kai mu jama sauri ga 1,000 nan gaban dan garkwacin da a wata yan biya shagun garkwa ne shi ma wannan ko? shi ma shagun garkwa ko? to sai an garkwa sun farko kayan garkwa ne so shi ma yana hanya shagun garkwacin da autan da almajirin balangada autan da almajiri autan da almajirin balangada autan da almajirin balangada autan da almajirin balangada
autan mai takwasara to shi kenan autan mai takwasara to autan mai takwasara autan da albashi waɗanda da autoci ne akwai 1000 gaban dangar kwacin ne akwai naira 1000 gaban dangar kwacin ne kaga ƙari mu je zuwa mahaukaci ya haye kura to ga dandanan tsakanin autan da almajiri da autan mai takwasara autan da almajiri autan mai takwasara autan da almajiri autan mai takwasara autan da almajiri autan mai takwasara ku kai kawai da akwai hannun bago mai tausayi daure bura uba ana ciwa ana baka amarya a kai ta bakin daki hada ta da baki an goyi mata amarya baka ke mu kan go baka ke wai kuje zuwa muje da sauri ayi a gama muje da sauri ayi a gama akwai hannun bahagon dan mutuwa daure bahagon mai tausayi daure dan nan yau za a yi shi kata irin ba sauki din nan ciwon arni wallahi ko ya ta sauki ce an kai da jawa muje zuwa dan da kwacin da shi ma ga 1000 nan gaba tsakanin abu ana kira daɗi nika ji wallahi ya wuce kawa to mu je zuwa rana ku je zuwa kudi na nan na karuwa sun kai tufaye mu je zuwa kan wai ai tare kudi ne na dubu ka da ya ga girman ka ko wani na ganin kaɗan ƙarami kamata shi zai rala ya tsaye mana wannan yaron shi na an kaza wa kudi naira 2500 mu je zuwa autan da almajiri autan dogon ta kwasara autan da almajiri autan dogon ta kwasara ga kudi naira 2500 gaban dan garkwacin da har yanzu ba a samu wanda ya bushe suna ce soka ba amma ni na san inda autan da almajiri ya gama dambe yanzu an dauki kudin na aiki mai na san haka suna iya faruwa ya yi mai hannu yace saurara kun shirya mu kusan ba bugata sannan na balana ga agaza a yarma yau mata ce ta goya tana da bukatar ganin mijinta ya gangara gida ya ga mata ce don shi na iya sauri kai ruwa ya ci tsoron yaki na bala ya tuka shekarun yau sai malami ya ce shi ma zai da shi malami ya kalan ya ce da shi da na bala za a taso ta sai na bala ya sami gatai da sauri ya sami gatai sama zara ki duka garkuwar kundu wani Allah daji a ja musu na ido Allah yanka cika kudin ka ɗauka saboda mu samu kudin sayan cingau an ka zama arewa kai ko shaho sai da ka ɗauka kai ma mu samu kudin sayan cingau na mutum gobe to kudin sun cika 5,000 da uba kai masa ka yi su gaban ka kai tsaye ka mutu yarkaniya kai da ya kai dambe ga 5,000 nan ga 5,000 nan an zama dangar kwacin da maza jiki suka yawa in sun ke gida suke babu da mu je zuwa mu je dambe wallahi inda kun ga tsiro ka kudin ga muka Allah ya samu na da kudin da zamu shakata amma da hanyar da kake shakata ko kai ka tuce ka doka waje ni Allah 5,000 mai tausayi ta mutuwa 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 mai tausayi kai gyara gare ne muje dambe mai tausayi ta mutuwa kuɗi naira 5,000 gaban ɗan garkwacin da gyara zarenka a ɗaura hannu da kyau kuɗi naira 5,000 gaban ɗan garkwacin da wanda ya fara bada naira 1,000 an kai dan nan ba ku sai da an kai an kado ta ba ya kasa kuka kun ji kuɗin na yawa sun kai 1,000 a miko to so aka kuɗin su yawa a idan nan a koma hili to a ƙara kudin nan ana iya bushewa wani doka a idan nan gaba na cikin bakiti amma da ruwa na fiye wata a kawo muna masu ruwan yau sun ce wurin taron siyasa masu ruwan nan sun ce wurin talla inda an kai taro to mu je zuwa bahago mai tausayi dan mutuwa bahago mai tausayi dan mutuwa
kuɗi na nan naira 5,000 gaban ɗan gidan gaskacin da a koma hili kuɗi naira 5,000 gaban ɗan gaskacin da kuɗi naira 5,000 gaban ɗan gaskacin da don haka wani zuciya tana iya bushewa ya ƙara an kira ni wa aka kira yahaya wani wasu abubuwa ana dambe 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 ana dambe